أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا إن شاء الله أيو من أدوكم فنفسر مفرج جاكي سيرين وانا كركم من تاوكم من اللاكين كلنا من سبسكرايب sannakuma ku share domin wasu amfana, sannakuma kun samu kudin alamar kararrawa domin mun sa sabon bidiyo mu ku samu bayani. Jaki a mafarki yana nuni ne da al'amura, sannan kuma mafarkin jaki yana nuni da rayuwa na tafiya. Kamar idan mun da mafarkin direban moto ne ko direba je wanda yake zirga zirga daga kasa zuwa kasa kuma daga gari zuwa gari, sannan shi dai tafiya ne, yana jan moto ne ko mashin ko ko jirgin sama, duk sana'a dai amma ta tafiya yana nuni da wannan mai farkin harkan shi kenan, wanda yake neman abin duniya da shi kamar sana'a kenan. Allah ya sa mu dace ya raba mu da ƙarfi lafiya. Sannan kuma yakan yi nuni da kuma samun an saukin al'amura na rayuwa, kaman al'amarin da ya zama ya wuya daga mai mafarkin, to ana mai nuni da insha Allah zai samu saukin al'amura insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wallahu alamu. Allah shi ne mafi sani da haka. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah nan ne mu kawo muku ƙarshen fasarar mafarkin mu ne. Sai dai ma kada ku manta ku mana lakin ku danna mana subscribe sannan ku share domin wasu amfana, sannan kuma ku samu ku danna alamar ƙararrawa domin mu sa sabon bidiyo mu ku samu bayani. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah.